taurari sansani na mawaka daga nan Abul Fatima studio Gumel ku yau saurara. Taurari sansani na mawaka daga nan Abul Fatima studio Gumel ku yau saurara. Ku ji sabon labari daga bakin mai waka, ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce babba. Ranar miji mawaka taro muke dukanmu, in rabbi ya nufa dole mu iske lokacinmu. Allahu zai daga mu a ta ko'ina a sanmu, tashi da hassada duk ma'aji mu kama kanmu. Karmi batu na wuta mu kula da bakunanmu, in mun iso ga al'umma mu ba sa hannuwanmu. Ni da ku ɗaya ne babu abin da zai raba mu, karka ɗauki wai ina waka zana bar tsatsanmu. Waka garin sana'a ce dole in rike ta, suna na Najib Sani Gumel zan sagaita. MG Matawalle kuma shi in kiyata, Allah ka ƙara ƙauna a gurin masu sona.